Jama'a barka da warhaka daga tashar tamu za ta dinga kawo muku bayani game da mawakan Hausa musamman masana'antar Kannywood. Hamisu Breaker asalin sunansa shine Hamisu Sa'id Yusuf amma mutane sun fi sanin sa da Hamisu Breaker kuma sunan Breaker ya samu asali ne lokacin da yana yin wani salon rawa da ake kira breaking tun bayan kafin a san shi a matsayin mawaki. Shahararren mawaki ne musamman waƙoƙin Hausa wanda sunansa ya karaɗe faɗin Najeriya musamman yankin arewaci. An haifi Hamisu Breaker shekarar 1992 a Ɗorayi da ke karamar hukumar Gwale ta jihar Kano. Ya halarci makarantar firamare da sakandare a Ɗorayi. Har zuwa yau babu wani rahoton da ya nuna mawakin ya kammala jami'a. Breaker ya fara waka ne tun lokacin da yana makarantar sakandare kuma ya yi wakoki da dama kafin ya fara fitar da album, kuma wakarsa da ya yi tashe ita ce Jaruma musamman a yankin Hausawa a shekarar 2020. Jaruma wakar Hausa ce da aka fi kallo da sauraro musamman a shafin YouTube. Babu wakan da ta kafa tarihi irin Jaruma. Na hannun daman Hamisu Breaker, Kashimu ya saka wani sako a shafinsa sabon album ɗin da za su sake mai suna Zanen Zabo. Sun yi wakan ne tare da Nura M Inuwa, Umar M Sharif da shi kanshi Hamisu Breaker da Kashimu. Kuna gani kamar yadda ya wallafa a shafinsa. Tun bayan da bidiyon gasar rawar matar aure ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya da aka yi lokacin bikin sallah, sai hankalin mutane ya koma kan wakar tasa suka yi taka rawar. Wannan wakan taken shi shine Jarumar Mata wanda Hamisu Breaker Ɗorayi ya rera ta, duk da cewa mawakin ya ce ya yi wakar ne a ƙarshen shekarar 2019 kuma ya sake ta ne a farkon shekarar 2020. Za a iya cewa dubban mutane sun santa ba sai makon bikin karaman sallah ba, bayan wasu matan aure suka yayin rawarta. A wata hirar bidiyo kai tsaye da BBC Hausa da Hamisu Breaker ya yi a shafi na Instagram, matashin mawakin ya ce wannan gasa da mata suka yi ba karamin farin jini ya kara mishi da wakar ba. Ya ce wakar ta yi matukar tashe a lokacin da ta fito, amma na yi tunanin ma tashinta ya dan ja baya. Kawai kwanan nan sai na ji ta sake karaɗe duniya. Babu shakka Hamisu Breaker fitacce ne a masana'antar fina-finan Kannywood. Yana ɗaya daga cikin fitattun mawaka masu tasowa a masana'antar. Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin fitattun mawakan soyayya a masana'antar Kannywood wanda suke da tarin masoya, inda ya fito da album ɗinsa da dama. Hamisu Breaker wanda haifaffen jihar Kano ne kuma ya yi makaranta a jihar Kano. Ya fara wakansa ne tun a makarantar sakandare. Babu shakka in dai wakan soyayya ne, Hamisu Breaker kwararre ne a wannan fanni domin kowane wakan soyayyan da ya yi sai ya yi fice. Hamisu Breaker wakarsa ne ta fara kafa tarihi a arewacin Najeriya, inda ta samu masu kallo sama da miliyan 1 a shafin YouTube cikin kankanin lokaci. Yanzu dai Hamisu Breaker ya zama fitacce wadda ake gayyatansa a kasashe daban-daban wanda sun hada da Nijar, Kamaru, Chadi har ma da kasashen Turawa.